na saka Allah majibancin duk lamurana, shi ya tsara na zan mai waka, shi ya san sanadin kukana, shi ya bani basira na sani, shi ya san matsayar gobe na. Rabbana ka nufe ni da zantuka, rayuwa ta zana karanta. Masu sauraro na kun sani, Adam Ramadan sunana, mai waka ne a garin Kano, dan amarya ake ta kirana. Ma'anar sunana ne Adam Isa rake cikar lakabina, mai wanda ilahu ya yi min ita ta zambin nasarata. Sanadin soyayyar waka rayuwata ta yi jigata, kuma banda abokin shawarar da zuci za ta yi da nufinta. Kashi ni kuma babu kuɗi garin, sannan kuma ga yarinta, kuma ba ni bidar halin gidan masu gane irin matsalata. Fadari bara na ko da yaushe ina nazarin kudirina, ga tunani na ya kulle don basirar ta wuce kaina. Zuciyata take ta sare tun da dango yake gudana, mai hawayen zuci na share sai na ɗauki dukan kadarata. Shawarar zananin sai na daina tunani, dan ina zargi na kuruciya ce ta jani take ta ziga ni. Ina yi mutum mai waka sai na ji yana burge ni, sai na yi masa fatan kairi da addu'ar ya zamo zakaranta. Dan da ban aune kuma ban zato bana sun ci da miya akala, ran talata ne wata safiya sai ka ce an bani ta bulla. Sun ci kariya zo min dan murna sai ga kwalla, shekara ta 2009 ran talata ban manta ta. Ko gida ko da makaranta zan gwada ta cikin bakina, daga nan sai na haɗa baituka na a kaina duk suka zauna. Dan hannun sai zuci ta faɗan da akwai waka a jikina, inda jure aikuwar watan wata rana zana kamanta. Yau da gobe kwana tashi lokaci kuma baya karya, sai gani ciki na studio na shigo layi na makoya. Yanayin wakar farko na gode da baiwar Allah na daya, sai na kara salatin shugaba sansani sanadin baiwata. Na yau ta ukun na yi murna, sai na fara tunanin yadda zan bi na aika dukan sakona. Na yi burin yin faɗakarwa a zatona na gama suna, wai ashe wasa farin girki a can gaba zan fafata. Lokaci ya ja tafiya muke ga baiwa na da lakwani, gashi babu kudin yin ayyukan da na tara tarihi tare. Gashi ko a gida ba a san inai ba bare a zuba mini jari, ne sana'o'i domin na samu kudin buga yar wakata. Na yi nisa fannin waka sai na fara shirin zan juyo, dan abin da ya ban mamaki ga baiwa ba mai tanyo. Duka wanda ka nemi ya dafa maka zai ce baka da wayo, sai na gano hanyar nasara ta tana can mata. Nan na je na fada wa mahaifiyata abin da yake damuna, sai na ce mata na zamto mawaki kimin uzuri ummina. Ta yi mamaki ta yi murna da ganin baiwa a jikina, sai ta mun fatan kairi sannan na fito neman matsayata. Sai na fara zamanin studio kun ji gunda ake gasa gayo, yunwa zagi ga antara kuma babu abin da ka koyo. Na jiga ta da yunwa ta yawa sai da na ji da kyar zan rayu, wasu sun ce wai kwando na dauko na ɗebo ruwa a makota. A zaman nan sai na ji na gaza sai na canza guri don tsira, sai na gane wannan tafi can baya cin gafuza da harara, sai na kara zuwa wata ita
sa a kura. Wayo wayo ni ganin ki sai dole sai amiya ta mahuta. Shekaru sun shuɗe ɗan adam na bude ya rasa yanci. Ba kudin mota kuma ba kudin saka kaya ba na abinci. Ka kadaici ga sauro sannan kuma ba damar yin barci. To ashe sai an jure dukan sana'a za ta yi maka gata. Matsalar farko ita ce mutum unguwar su ne maka gwalo. Wasu sai maka tafi wasu dan banza za su yi maka kallo. Mara aikin yi mara tarbiya sun ga ka zama tamkar dolo. Ban damu da kushen dan adam tun da ni na je makaranta. Hakuri shi ke saka komai duyar sai zan mai sauki. Daga buri sai an jure zai zama kamar a mafarki. Sanadin addu'a ta iyaye wata ran a kira ka da sarki. Zakaran da buwayi ya so ya ringa amo zai ko da magauta. Duniya labari lokaci ya kai ni gurin alfarma. Sauyin lamari studio to kun ji gidan da na girma. Duka wanda ya yi mini na sani dole ne zan gode ni ma. Juriya ta saka yau ni adam saraki na yau nasarata.